abinda nake so mun kai gare shi shine a waliyi a nan a ƙarƙashin inuwar wannan jumlar ta inna waliyi wani saƙo take isarwa, wani tasiri za ta samar maka a wannan gabar. Lokacin da kake jin ana karanta inna waliyi, ma'ana man yastahiqu al'ibada, wanda shi kaɗai ya cancanta in bauta masa. A nan kaga duk wanda ya fahimci ma'anar inna waliyi ba zai taɓa fuskantar da haƙƙin Allah zuwa ga wani ba, ba zai taɓa haɗa Allah da wani ba a wajen bauta ba. Sannan idan kaga yayi riya, to yana da tasgaro da deficiency a babin fahimtar ma'anar inna waliyi Allah. Shi yasa bayan Allah waɗanda suka san Allah, waɗanda zuciyarsu take da alaƙa ta kai tsaye da Allah, riya ba ta zuwa gonarsu, saboda sanda suke ibada ba sa tuno da wani Allah, ballantana har su tunanin yabon mai yabo ko kuma ambatan mai ambato. To ka gane inna waliyi tana koya maka tsantsanta ibada ga Allah da tsarkaka ibadarka daga dattin shirka da kuma dattin riya. Inna waliyi alladhi yajibu alayya an atawakkala alayhi, wanda ya wajaba in dogara gare shi shi kadai. Ashe duk wanda kaga yana dogaro ga wani Allah to bai gama sanin ma'anar inna waliyi Allah ba. Kana da Allah kana tunanin wani, kana da Allah har yanzu kana tagumi akan wani abu, kana da Allah mai saukar da ruwan nan da yake sauka yanzu, shi ya san adadin ƙwayar da yake sauka, shi ya san wa zai sha, shi ya san wa zai jika. Kana da matsala mai ma'abucin wannan, wanda kuma an jima da daddare shine zai ce halmin sa'ilin fa'ufiya, halmin mustaghfirin fa'aghfira la. Jama'a cikin ku akwai mai neman gafara a masa gafara, jama'a cikin ku akwai mai neman bukata a biya masa bukata. Wannan fa shine ubangijin ka fa, shine waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitab. So ya za a yi ka dogara akan wani in ba shi ba. Inna waliyi tana koya maka Allah tas'ala ahadan illallah, karka tambayi kowa, abinda Allah ne ake roƙo sai shi.